to wannan cuta na aljani tunda ku maza ne, abinda nake so mu tattauna shine matsala na cutan aljani na ashiqa, yanda mace take samun aljani ya zo ya dinga binta har cikin bacci, yana kusancinta, ya hana ta aure, ya hana ta lafiya, ya hana ta karatu. Hakika malamai suka ce yadda yake yi wa mace, haka aljana mace take bin namiji ta masa wannan ta'addanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma anzalallahu ba'an illa anzala lahu shifa'an. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Akwai wata baiwar Allah wacce aka kawo ta wannan wuri namu, wanda hakikanin gaskiya na daɗe ban ga mutum ɗan adam wanda aljani da sihiri ya tasiri a jikin shi kamar wannan baiwar Allah ba, wanda insha Allah a ƙarshe zan sanya muku bidiyon ku ga yadda Allah ya taimaka muka raba ta da waɗannan mugayen aljanu da sirce-sirce kamar yadda Allah ya ba mu iko. To wannan cibiya ta mu a shirye take duk inda mutum yake a faɗin duniya, insha Allah rabbi, in ma mun gansa in ma ba mu gansa ba, akwai hanyoyi da muke bi wanda ba su saba ma Qur'ani ba, ba su saba ma hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, wanda za mu raba mutum da abin da ya shafa sihiri ko iska ko maita ko kambun maka ko abin da ake ce ma al'ainu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun, ma'ana shi sa idanu akan abu, shi idanu gaskiya ne. Da saboda haka wannan cibiya ta mu shi da take duk inda kake a duniya in ka neme mu, wannan namba da kuke ganin ta a cikin wannan script din insha Allah rabbi za mu ba da gagarumin gudunmawa akan abin da ya shafi al'amarin sihiri, ba ma sihiri ba, har abin da ya shafi harkokin kasuwanci ne, makaranta ne, karatu ne, harkan siyasa ne, kowane irin harka in Allah ya so da harkan ofis ne, abin da ya shige maka duhu, ko kuma istikhara, a bincika maka rayuwarka kamar yadda kake kokari ka je wajen likita in baka ji daɗi ba ya bincika ka ya ga abin da ke damun ka, to babu laifi idan ka samu malami ya bincika maka rayuwarka, in akwai matsala a yi kokari a samu yadda za a yi a magance wannan matsala. To wannan kafa ta mu insha Allah rabbi a shirye take da ta bada gudunmawa ga dukkanin wata bukata. Idan ka zo da ita za mu iya kan kokarin mu insha Allah rabbi wa rabbi kulli shay'in. Bari sanya muku wannan bayar Allah ku gani irin gaggaban gudunmawar da Allah ya bamu, muka samu muka yi aikin ta ko muka samu nasara akan aikin. Bari sanya muku ita ku gani. وإذا سألك عبادي فإني وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة فليستجيبوا لي وين وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة فليستجيبوا لي وين إيه وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة فليستجيبوا لي ولي بالله بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ربنا إليك نظر من الجن يستمع القرآن حذرك ولا سجود لما قد ولا إلى قوم الرحيم. يا معشر الجن والإنس أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ربنا إليك نفر من الجن يستمعون لما حذروا قالوا أصلحوا لما قضي والله إلى قوم الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة إذا بلغ بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما أنزل الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان